Assalamu alaikum. Yau zan yi 'yar faɗakarwa akan mata. Ya kamata a ce mace ki dinga yi wa mijinki duk wani abin da ya dace da kuma duk wani abin da kika san mijinki yana so. Ya kamata ki masa. Saboda yanzu mata muna da matsala ta wajen kwanciya. Wai idan kina rashin sallah shikenan sai ki ƙaurace wa mijinki har sai lokacin da kika gama rashin sallah. Haba, ai shine a haka zai je ya ce to ga tana rashin sallah ma gashi yana bukata. Shine fuske tunanin yin mata biyu, saboda idan wannan ke baki a tsarki waccan ai ba zai yi a ce ba ta yi ba. Zai je gun waccan, a'a ba haka ake yi ba. Idan dare yayi kina rashin sallar ki, kin gyara jikin kuma kai ki sake fa mijinki ya ji warin ki, kai ki kuskura ki ji ki bari namiji ya ji warin ki. Mijinki ya ji warin ki, kin kaɗe har ganyen. Idan dare yayi ki yi wanka, ki gyara jikinki, ki sa audugarki yadda ba zai ji warin ki ba. Ki zo ki same shi yana kwance, dama ai jiran ki yake yi. Yana kwance kawai kina zuwa ki ɗale kanshi, ki juyo da abinki, ki runguma abinki, ki sa bakinki a cikin nashi, ki dinga kisin ɗin mijinki, hannunki ko yana kan aliyar shi, kina murzawa, kina mulmula ta, kina kama wannan ɗan kan kaciyar, kina mulmula shi, kina shafa shi, nan kuma gashi kin rungume shi, kuna haɗa bakinki da bakin shi a haɗe, hannunki kuma yana nan yana aiki. Za ki ji gaba ɗaya hankalin shi ya tashi, kina mulmulawa yana jin daɗi, kina kisin ɗin shi, kina da jawo shi jikinki. Ga dama in za ki zo sai kin feshe jikinki da turare, duk wani abin da zai kasance ya ji warinki kakki saki ya yi. Ga ƙamshin turarenki yana bugarsa, kin san shi turare mata da sha'awa yake kuma yana ƙara ƙauna. Ya kamata duk wata ƙazama ta ji kuma ta gyara, don ni na tsani ƙazanta, na tsani mace ƙazama. Mazajensu suna ƙoƙari da ƙazanta, haka namiji zai je ya kusance ki. Ba dole ya miki amarya ba, sai wani an mace amarya wallahi bai kyauta ba, me da me bai kyauta ba. Ke ɗin kyautawa kike yi? In shi ne yake ƙazantar ke tsaftace da ke, ba za ki yi mishi magana ba? Inda da dama ma kin mata za ki iya sake ki saboda shi ƙazami ne. Idan kika kama kina lailayawa, ki sau bakin nan nashi, ki dawo ƙasa, ki sa bakinki a aliyar shi, kina tsotso shi, kina tsotsa, kina juya ta a bakinki, kina tsotsata kamar kin samu lollipop. Kina tsotsa, kina sha, kina janta, kina ɗan jijjiga ta, ba kawai jijjiga mai ƙarfi ba, a'a a hankali kina ɗan jijjiga ta, kina tsotsa, kina lailayawa. Za ki gaba ɗaya hankalin shi ya tashi, gaba ɗaya daɗi ya ishe shi, kawai shi buƙatar sai ya shiga. To kin ga ba dama shiga, dama rashin sallah kike, ki dinga tsotso ta, kina sha, kina shafa jikinsa, kina jijjiga ta wannan ƴar tsagar ta kan kaciya, kina sa harshe, kina ɗan daddanna ta, kina sha, kina juya ta a bakinta. Wayyo, idan da abin da ya fi ihu a wannan dare to zai yi, kuma za ki ga ya ƙara sanki da ƙaunarki. Ba zai taɓa so ya rabu da ke ba, saboda gani zai shi ba macen da za ta iya masa abin da kike yi masa. Kina sha za ki ga gaba ɗaya hankalinsa ya tashi, kina sha, kina tsotsota, to nan da nan za ki ga ya kawo. To idan zai kawo ba fitarwa za ki daga bakinki ba, wai ya ka a waje, a'a ai bai ji daɗi ba. Ai idan kika sa ta a bakin nan, ji yake kamar ya shige ki, saboda wannan ɗumin bakin naki shine zai taimake shi wajen kawowa. Kin san ita ma mace ɗumi ne da ita, gaban mace ɗumi ne da shi, to shi ɗumi yana taimakawa wajen kawowa da kuma jin daɗi.
to kuma shi ma kun san haka baki yake da ɗumi, to wannan ɗumin ne zai taimaka ya kawo da wuri. Kina yi yana kawowa ɗin nan kar ki cire ta a bakin ki ci gaba da tsotsa, ina kawowa kina tsotsa, Safina kawowa kina tsotsa, za ki ga kyara kici ya rasa ina zai sa ran shi dan daɗi. Kina tsotsa ki yana kawowa, ya gama kawowa kika tsotse abinki, idan kika ga zaki iya shanyewa ki shanye, idan kuma ba za ki iya ba dama da haka ko tishu a kusa da ku sai ki zuba ki goge bakinki. Kina gogewa je kike rungumo abinki ki ɗora shi akan kirjinki, ki je setin kunnen shi kina abin ƙaunata, ka ƙoshi ka ji daɗi, za ki ji ya ce miki ya ji daɗi, ko ice baby na ji daɗi, ko ice my wife ɗina na ji daɗi. Dan Allah ba za ki ji daɗi ba mijinki? Ko kina rashin sallah, duk ɗaya da kina yi da ba kya yi babu abin da ya dame shi. To haka ya kamata mata su kasance, ba wai dan kina rashin sallah ki ce ba za ki kusanci mijinki ba, ko ba za ki kwana ma a ɗakin shi ba, ko a ɗakin shi har sai kin gama. Kina nan za a yi wata hotoro, sunan wata anguwa, sai an iyo miki amarya ki ce ke ai ba haka ba laifinki bane. To ya kamata dai a gyara.